Allah nake gama. Abin nan gaba ɗaya ni ko ni ba na ɗan raina hankali a rayuwa na duniya. Wa ya raina ma hankali? Kawai ni. Ba ka so raina hankali kwata-kwata ka ta iri ne kai. Iri ne kai kenan. Ni ai raina ma hankalin ake tun safe sai ka ga abin nan sai tsaya. Na rantsa da Allah ka tani. Ban ta ko mai bala'i da kai ba ka ta dan bahu ba ni. Zan da kule. Ya za ka min da raina ma hankali. To in da ni ba da ka gani na zo dan yirka ne fa ni ba. Ba zan iya daga kai ta sama. Alƙuran ka da kar. Zan yi gargala ka ba. In da zan da kula kar. Alƙuran ka da kar. In da zan da kuna. Ni ne kai alƙuran tana tafe shi na ma kare kasa. Alƙuran kai ga kai lage da kai. Ka isa ka ce za ka wata magana da kar. Ni ne kuna tare da shi. Muna tare abokina. Kai alƙuran ka da kar. Na yi mantuwa ma ina zuwa. Alƙuran kai asara. Alƙuran kai asara. In dai baka rike shi baka asara na tabbata baka. Ba ni ba kai alƙuran. Nagode. Kuma da ni kai da zaman maraya. Har abada. Sai an jima nagode. Amma yaron nan na wata yau. Wallahi kowa ya uban yau. Allah na wata. Ni da rena hankali. Kamar ni da rena hankali. Yauwa. Allah ya taimake ni ga hannun shi. Mu za a hauka. Bari ma in je gidan nasu. Ya to zai ci uwarsa. Ya Allah.